haka akwai jawabi da muke so mu ɗan taɓa shi a taƙaice insha Allah. Da yawa sukan kiran mu a waya su ce mukan yin kaza ne, ba wai ne ba mu yi ba, a'a muna bin abubuwan ne bisa ƙa'ida da tsari, saboda macuta da maha'inta da madamfara da mazamfata sun yawa cikin al'umma. Shi yasa wani abun ma har kunya kake ji ka ce kana yin sa saboda mutane sun yi cuci jama'a a kansa. To amma ita amana ƙwaya ɗaya ce, idan ka yarda da mutum ka bashi amana in ya ci ma ka ƙyale shi. Billahi lazi akwai wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Summa nunajji allazina taqaw wa nazaru zalimin fiha jusiya. Ranar da za a ba azzalimai a gurfana cikin wannan magangari da za a gangara wannan gada. Duk wanda ya san ya zalunci wani ko ya ci amana wani ko ya yaudar wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Dan uwa ku kiyaye yaudara da ƙarya da ha'inci da cin amana, ku kiyaye shi. Abu ne mai muni kuma ya kai mutuƙa, abun ya yi worst ka zama maciyin amana, Allah baya so. Saboda haka cin amana, munafurci, ƙarya, zamba cikin aminci ba aikin musulmi bane, shi yasa duka muka ruɗe. Allah ta'ala madaukakin sarki da yake cewa wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Wannan aya ta nasi na alqur'ani mai girma, kar ka ce a'a wai ba wai dan mutane ba a san adadin sa bane, a'a bala'in azaba ce da wahala da mutane na abin da suka tara a duniya suka gani, kowa ya ɗimauci. Kaman kai ne a tsaye da kai a gaban alƙali ka tabbata kai kisan kai kuma an zo da kai, gashi ka tabbata alƙalin nan ba sauki, za ka ga duk ka gigice ka firgice. To abin da nake so, akwai abubuwa za mu ɗan faɗe su kamar haka wanda muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu a kansa. Me wannan abu idan Allah ya sa ka yi karo da abunmu, to in Allah ya sa ka neme mu a lambar wayarmu kamar haka, muna ba da magunguna a kansu. Na farko, hawan jini. Muna da maganin hawan jini garanti wanda za mu baka da dadda lokaci insha Allahu za ka warke, amma za mu gaya maka hadiyar da muke ansa za ka ba mu rabi, rabi sai ka warke. Bayan haka sai na shuga. Muna ba da maganin shuga wanda ingantacce ne kuma muna tace shi kuma muna ba da shi akan ƙa'ida, wanda shi ma insha Allahu in kai amfani da shi za mu gaya ma ga ƙa'idan mu. Idan ka gama za ka je a yi test ɗinka a duk asibitin da ka yarda da shi. Bayan haka akwai irin ƙullewan maran nan na mata da ƙin al'ada. To akwai ma dai wasu daban-daban za mu zo muku da su, za mu dakata mun fara gaya muku saboda wasu na ta kiran mu ta lambar waya su ce ba ma kaza muna yi. Sai da haka duk wanda ya karo da wannan abu namu insha Allah in ka tuntuɓe mu ta lambar wayar mu, in Allah ya so ya yarda za mu baka kuma za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu akan mu ga Allah ya baka lafiya insha Allah.